albarka, labarin ku ya bunƙasa kowa ku yake nema. Soyayya nufin Allah shi ne ya sanyawa cikin zuciya, ƙaunar ki ta yo shigewa. Idan na rasa ki zan zama gawa, da ke ba da so marbewa, dole alƙawar kirgewa. Idan an ka ban auren ki na dace da yar girma. Cikin zuciya